Juriya, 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 Juriya. Har yanzu cikin naka ba kuma ware ba. Cikin ne dai har yanzu. Ya kamata a ce tun kafin na shirya ne na zo na sanar maka cewa ina so zan fita. Saboda an kawo yarinyar kawata kayan da Ladidi, gaskiya lamarinki ya fara bani tsoro Ladidi. Abin da yake faruwa a da muna zaune cikin haƙuri, cikin rufin asiri da son juna. Amma yanzu Ladidi komai ya canja. Musamman yawan fita da kike yi. Ni dai har ga Allah ban san menene amfanin fitar nan naki ba. to amma dai ka san yanayin yadda mata suke da zumunta. Idan ba ina kokari ina shiga ba, ni kuma idan na wai same ni wa zai zo mu? Haka ne. Yaushe za ki dawo? Ba zan daɗe ba. Abinci ba kin gama? Na kammala. Allah ki ya hanya. Hakuri sai da juriya, ginshikin zaman duniya, mai hakuri baya faduwa. Wato idan na fahimci lamarin mata, idan ba wani abu kake da shi ba, to gaskiya duk abin da ka faɗa ma ƙarya ne. Ba mai girmama ka, ballantana a karrama ka. Ba damuwa, Allah kana gani halin da na shiga. Allah ka buɗe min hanyoyi mafi alkhairi. Ya kai sakatare Haji ne da fatan da yi ba sa matsala alkawarin da aka yi za ta wanda shi ba. amma fa an samu matsala a arkalla da aka yi. Ban fahimce ka ba. Gaskiya mun yi asara na miliyan 3,20,000
da 'yan ɗori. Dalili kuwa shi ne gwamnoni ba su gamsu da waɗannan kayayyaki da aka kawo musu ba. Alhaji Nuruddin, wannan dalilin ne ya sa Alhaji ya turo ni in faɗa maka alƙawari da aka yi ba zai iya bayarwa ba sakamakon wannan asara da aka yi. Kana nufin shi Alhajin da bakinsa ya turo ka zo ka fita min wannan magana? Gaskiya ne Alhaji Nuruddin. Shikenan, za ka yi tafiya. To, muna godiya. Alhaji Nuruddin, ka san harka. Godiya ne. Alhaji babba, a gaskiya ban tsammanin haka da gare ka ba. Kasancewar abin da ka aiko suka taranka da shi. Ban tsammanin haka ba, don kuwa haka ba girman ka bane. Kamar yadda ka ji, haka zancen yake. Amma karan katse ma numfashi. Kai a ganinka me ka gani ga wannan batun? Daman dalilin da ya sa su mu keɓance a wannan wajen kenan. Sai gashi ba yi nesa ba. Sai na ka tabbatar min da hakan. Hakika haka zance yake. Domin ni Alhaji babba ba zan taɓa jure irin wannan asara ba. Yaya za a yi a ce ga babu uwar kuɗi sa'an nan ka ce in je ina biyan wani gaibu? Haka ai taɓa faruwa? Alhaji babba, kenan kana nufin ni ka san harka na juri wannan barazanar taka? A haka kawai? Duba, haka zalika ni nakan iya jure duk wani wahala. Amma banda asaran kuɗi. Dan in yi asaran kuɗi. Sai dai idan wani koda ma a kashe rai. Mutum ya bar duniya. Haka ce? Kai haka na ce. Na ce haka na ce. Ko za mu zuba ne? Ina so ka sani, ni ka san harka. Zan iya jure duk wata matsalar rayuwa, amma ba zan taɓa ɗaukan rainin hankali ko barazanar wani ɗan adam musamman kai Alhaji babba. Kai ba? Ina ganin ka ba, ƙaramin ƙwaro ne fa? Ina so ka sani, kai dai Alhaji babba, baka isa ka zarzana ni da wa'inan kalaman naka ba, ko a zahiri ko a baɗi, ka san da haka. Kai, tsaya in gaya ma, fita min daga gida. Na ce ka fice min daga gida. Zan fice ma daga gida, amma ka sani ba dan duba wannan lamarin ba, ka san da haka. Daga mai nasara suke rani da mai sa'a. You're under arrest. Ni fa kan kuɗi banki duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba. Ba iska ba ta kama, kuma wuta ba ta ruwa. Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu. Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare. Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba. Ai ni ba na son ka. Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin. Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa. Na yi alƙawari. Ɗaya bayan ɗaya. Sai na fi su na hallaka su. Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba?
Shaye-shaye? Ba zan taɓa cin amanar Aminu ba. da mai sa'a. Alhamdulillah sun Ranka yi daɗe. Hajiya. Ni na ga baka ce min komai ba. Baka ga canji ne a jikina ba? Rashin haƙuri bai yi ba. Ai, ina yunƙurin na yaba miki domin na ga yadda kika yi kyau. Kika yi kyau. Ko kai fa? Ba haka ba, ka yi shiru kawai kana kallo? To amma kuma lamarin ki fa Ladidi yana nema fa ya fara bani tsoro. Lamarina kamar ya? Duba da halin da muke ciki a gidan nan na ƙarancin abincin da za a ci. Amma ki duba abin da yake hannunki gwal ne ba. To wannan kuma meye a ciki? Abin da mata ga sunan yawo suke burje a gari, shiga mana fashi suke yi da shi gida-gida. A ba mamaki ma kana zaune a nan ka ga wata ta kawo wani kayan. Wallahi ma don ma kau da kaina nake yi. Ba don haka ba ma ai abin da sai ya fi haka. To amma ya aka yi kika samu kuɗin da za ki sai wannan? A ina na samu kuɗi kamar ya? Kai ka manci mata suna da ɗan dabarunsu ne? Kai kenan na samu na yi abu don burgewa kuma ka zo kana ai Ladidi na faɗa kin burge ni amma kuma sakamakon nake tunani. Amma wallahi kyau dai kan alhamdulillah masha Allah. An kuɗaɗe na da nake tara da su na sai. A to gaskiya tubarkalla Allah ƙara arziki. Ko kai fa? To kai ka manta ne? Don ma me ka aure ni? Ina kyan nawa ka gani shi ne ka yaba. Ka dinga raɓe-raɓe. A gaskiya Hasan da ka samu ka ɗauka. A gaskiya ka. To. Haka. Ke dai da abin zolaya. Ba kya manta labarin da ya wuce. To wai idan ban maka kwalliya ba wa zan ma. Ka san mu mata, ka san mu da yawan zuwa gidajen biki. Kuma wallahi mace in ba tana irin wannan shiga din ba, wallahi yanzu sai a rena mata wayo. Kai ka idan ma ka so a rena ma matarka wayo? To, amma koma dai menene Allah sanya alheri wannan ado yayi kyau Allah ya saka Allah ya miki albarka. Ba haka kawai ka so min wani kana neman ka dinga min wani adda kana sa. San mafi yawan mata abinda suka fi so shine a yaba musu. Ya gajiya? Lafiya kalau. Ya kuma kasuwa? Lafiya kalau. Karki mamakin gani na. Abinda yasa ko na taso na zo ne in kawo miki dan abin da ya samu. Duk da cewa na san yau ne alƙawarin mu da ke ya cika. Wallahi Hajiya kaman kin san gidanki zan yi. Na fito daga gida kenan zan tafi gidanki. To wallahi kin ga kuɗin nan bai samu gabaki ɗaya ba. Amma ɗan kuɗin da na samu ɗan 10,000 shine nake son gashi in baki. Amma insha Allah kwarki ji komai rana ita yau zan cika sa miki sauran kuɗinki. Hai Hajiya. Kin san Allah Hajiya da ba din kin biyo ni ba 10,000 nan dai ba zan karɓa. 130 Hajiya ki kawo min 10,000. Na sani abin da yasa kika ga nazo gudun kar ki bi ni ranki ya ɓaci. Shi yasa kawai kika ga nazo ni duk wannan ababen da ake ciki wallahi yau da zan samu yanda zan yi in samu dan jali yanda zan dinga jujjuya duk wa'annan ababen ba za ki gan shi ba. Hajiya me yasa ba za ki karɓi loan ba? In karɓi loan? Loan fa? In kin karɓa za ki biya ni bashi na, ki biya sauran bashishshikan da ake bin ki, kuma ki yi ɗanyen sana'an da yake cikin gida. Allah! Ni ma daga wajen na fara ga shine har kika gani na kai iya yau. Ko? To, yanzu idan zan karɓa ya zan yi? In dai kina so ni zan kai ki har wajen. To ina so ki kai ni. To shikenan sai kin zo.
Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Akwai so? Alaikum salam. Sannun ku ba? Sannu. Yawwa. Sannu da aiki. Ai da lafiya. Kwana biyu. Ya aka ji da jama'a? Mun gode sannu ko? Alhaji kamar da yadda aka saba. To. Ba kowa na kawo. Wannan ita ma ta zo a taimaka mata da jarin da ake bayarwa saboda zaman da take yi bai mata ba. Tana so ta fara jari na cikin gida. Ki ce ta ma tana so ta shiga taimakon kai da kai na alijeje na sili. To Allah ya taimake mu. Allah ya sa ki mata bayanin nan baki daya. A gaskiya ban mata bayanin ba. To ai ya kamata ki mata bayani amma to ba damuwa dama gashi a rubuce idan kina son wato taimakon kai da kai na kamfanin alijeje na sili abinda muke bukata kawai shine sunan ke, sunan babanke, sunan kakanke ko kuma sunan family ɗinku. Nan kuma za a sa address nake da business address nake. Nan kuma da ki sa number waya in kina da email kuma za ki sa email address nake. Sai kuma ki zo mana da voters card ko kuma national ID card. Shikenan iyaka abin ake bukata. Sai nan kuma yana gaya miki yadda ake karba kuɗin da yadda kuma suke fitowa da kuma yadda za a dawo da su. Ma'ana idan nawa ne ma kina so tukun ki yi amfani da shi? Abin da ya kama daga 500 zuwa sama. 500. To abin da yake da akwai a nan mu a rubuce ana lissafa daga 50,000 ne. Idan mutum na so 500 idan an baka lissafin 50,000 sai ka mishi times 10 wato da ka hada shi so 10 shine zai baka result. Kowane 50,000 zaka ba a 2003 din nan zaka ba da naira 250 shine kullum. Sa'annan in kina son 500 sai ki ce to naira 250 kullum so 10 shine zai baki amsan abin da kike da akwai. Kin shirya a baki ko kuma za ki shawara? Kin zo da national ID card ko voters card? A ban zo da shi. To shikenan za bane ba ki bata ku cika kun gama zo da shi sai a bata kuɗin. To shikenan insha Allah idan muka cika gobe za mu kawo. To ba damuwa ina nan ina jiran ku. Kin ga ka wanke Maryam ma satin da ya wuce ta gama nata baki ɗaya. Ta gama? Wallahi. Kai amma na tiya ta barna. Wallahi. To shikenan. Sannan mu. Sai yanzu. Allah kai ne masani a cikin dukkan lamari. In ka bar mu ba za mu iya ba, rayuwar mu tana garari. Ladidi. Na'am mai gida. Gaskiya ina neman wata shawara. To Allah ya bani ikon bayarwa. Gaskiya ina so in canja wannan sana'ar tawa na sayar da provision ɗin nan da nake. Juriya. Ban ita ka ba. Yanzu kana ganin idan ka bar wannan sana'a, wani sana'a kake son komawa? Alhali duk jama'a an san ka da shi ne, kai ma kuma ka fi sabawa da shi ne. A zahirin gaskiya na yi tunani ya kamata shiga birni. To yanzu kana ganin idan ka bar wannan kuma gashi ka nuna cewa kai kana so ka shiga birni, ta ina za ka fara? Wa ka sani a can? Me kuma za ka yi a can? Ko irin ɗan gadin nan da ake yi a gidajen masu hannu da shuni in ɗan samu in yi, saboda wannan provision ɗin wallahi ne ma yake gagare ni. Kullum na fita abin da zan ci ma gagara ta ke. Sanin kanki ne wannan provision ɗin da kike kallo ana bani shi ne da yarjejeniyar sai in na sayar na cire ɗan abin da na samu kamin sai in mayar da kuɗi a sake bani wani. Idan kika kalla a yanzu ban ma sayar ba ballantana in koma a bani. Ban ita taka ba. Idan ka ce za ka shiga birni, to ta yaya za ka yi ka fara neman wannan gadin? Amincewarki nake nema da addu'arki
domin kuwa in ba haka ba abin da za a ci ko abin da za a dafa a gidan nan gaba sai an kallo. A gaskiya ba ni da abin da zan iya cewa sai dai in maka addu'a Allah ya sa wannan shine mafita a gare mu. Daga mai nasara suke rani da mai sa'a. You're under arrest. Ni ba kan kuɗi ban ki duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba. Ba iska ba ta kama kuma wuta ba ta ruwa. Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu. Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare. Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba. Ai ni ba na son ka. Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa. Na yi alƙawari. Ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su. Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba? Shaye-shaye? Ba zan taɓa cin amanar amini na ba. Alhamdulillah sun haƙuri sai da juriya da cikin zaman duniya mai haƙuri baya faduwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, barka da zuwa. Barka da zuwa. Alhaji. Ya gajiya? Lafiya. Ya yau dai? Sannu ko? Madalla. An zo lafiya? Lafiya. Sannu mu sannu. Alhaji kamar baka wayi fuskata ba. To ka san jama'a sun dan mana yawa. Na gane fiskan amma ka dai gane ai. Ai ni ne mijin Ladiyo mai adashe. Mijin Ladiyo? Haka ne. To ya aka yi? Ai dama na zo ne akan roƙi alfarma da kuma arziki Alhaji. Kafin na zo an gaya min cewa kai mutumin kirki ne kuma adali ne. Da wannan ne yasa na ce to bari in zo roƙe ka wata alfarma guda ɗaya don Allah a taimake ni. Ita Ladiyo ta dawo gidan mijinta. To in ya so maganan kuɗin ɗan karmakarman da aka yi, insha Allah zan zo in dinga biya har warware don Allah. Ya sunan kama yake? Malam Isa. Malam Isa. To amma bata baka takardar da ta cika don karbe wannan bashin ba? To Malam Isa gaskiya zuwan da ka yi yanzu na martaba zuwan, sannan kuma na ga kimanka da darajanka, ba zan baka wahala ba, zan maka bayani yanda wato dokokin alijeje na CD kamfani take bayar da bashinta ana kuma dawo da ita. Zan gaya maka abubuwan da za su iya yiwuwa da kuma wanda ba za su yiwu ba. Wato wannan kamfani na alijeje na CD kamfani idan an karbe bashi har in ka zo kafin mu je ga gwamnati, to mukan iya sasanta tsakanin ni da kai. To muna ba mata ma bashi balle namiji. To amma idan ka bari har in magana ya je hannun gwamnati, to ba mu da inda muka iya, sai dai shawarwari kamar haka. Shine idan mutum yana da keke napep ko kuma yana da ainihin su baja din nan na goyin, ko yana da fili, ko yana da wani gida wanda ana gina, ko kuma yana da gida wanda ana zama, to ɗaya daga ciki dai wanda sun kai kimanin kuɗin nan mun baka, to akan zauna a sasanta kai. To bayan wannan ba ni da wani abin da zan iya maka. Alhaji don Allah ka dubi girman Allah Alhaji, a bar matan nan ta koma ɗakin mijinta, ni kuma daga baya sai in zo in biya kuɗin. Gaskiya na duba, kuma abin da na gaya maka nan shine gaskiya. Wallahi ba ni da abin da zan yi yanzu, tunan kaga magana na hannun gwamnati, dole ne sai dai in an yi wannan abubuwa za yi ko a zo da kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai a cikin abubuwan da na faɗa maka inda za a yi to sai a yi. Malai Isa. Alhaji tafiya za ka yi? To sai dai ya zama haka sun ce ma to ga 500 ka hau goyin,
san ba inda na iya. Ga 500 ka hawa goyi ko? Alhaji ba wani abu da za ka sake yi? A'a ba ni da wani abu da zan iya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne masani a cikin dukan lamari, in ka bar mu ba za mu iya ba, rayuwar mu tana garari.